Hello? Hello babe. Wani gani nan ina gida yanzu ka zan ɗan yi bacci. Idan har na ɗan yi bacci na huta to shi ne sai in tau. Domin ku yanzu gashi na sa muku abinci da taliyar Hausa da kuma semo. Ni baki da matsala insha Allah. Kai babe. To kina mun kalaman da na sani in yi bacci. Wallahi da nan kin gama gano ni. Kin san fa ke yan lele ce, dole ne a lallaba ki. Wallahi komai lafiya, yayi Bashir na iya kokarin sa. Allah ya muku albarka. Ina Bashir din yake? Ya tafi kasuwa. To Allah ya da shi lafiya. Amin. Wanda aka je nema Allah ya bayar kuma isa rabo ne. Amin. Allah ya sauke ki lafiya. Amin. Allah ya sauke ki lafiya. Ta ki kaddara kenan. Ta rashin gani Allah ya dora miki. Wannan lamarin Ubangiji Allah ka yaye. Allah ka yaye miki. Allah ya yaye miki. Lele na. Na'am. Ke da kike hana ni kuka kuma ke kike kuka? Ai dole ne in kuka da nazo na same ki a cikin wannan hali. Ba ina. Ai komai ya wuce yanzu. In kuma kuka yi kuka sai ku karyar da zuciyata. Allah ya harba miki asiri. Amin ya rabbi. Amin, ka san akwai irin NGOs din nan da suke shigo da manya-manyan ƙwararrun ma'aikata domin su rika tallafawa marasa ƙarfi. So ina ga su 15 za a yi wa aikin kyauta. Gaskiya alhamdulillah dakta. Akwai wata takarda da suka hannu? Akwai takarda da za ka sa mana hannu. Musaya, an yi musaya.